والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم أعلم وأستغفرك لما لا أعلم karatun littafin alwal majan da Sheikh Abdul Baqi muna babi na 32 babu hukumul mani babu hukuncin mani a musulunci muna hadisi na 165 hadithu Aisha su'ilat anil mani muka ci hadisin na Aisha an tambaye ta game da hukuncin mani yusibu thawba idan ya taba tufafin mutum faqalat sai ta ce kuntu aghsiluhu min thawbi rasulillah na kasance ina wanke mani daga tufafin annabi in ya taba fa yakhruju ila salati annabi sai fita masallaci wa atharul ghasli fi thawbihi ina ganin gurbin wanki wanda ne a jikin tufafin sa buqa'ul ma'i tace wannan shatin ruwan buqa'ul ma shatin ruwan da na wanke din ina gani a jikin tufafin annabi kuma zai fita sallah sai muka ce wannan hadisin mun tattauna mas'ala guda satin da ya wuce ko shine mas'ala ta farko shin muka ce mani najasa ne ko ba najasa ba mun kawo maganganun malaman da suke ganin najasa ne kaman su ash-Shawkani min al-Awtar kaman wasu daga cikin malaman Hanafiya da wata magana ɗaya da aka samu daga Imam Ahmad ibn Hanbal saboda sun ci Aisha tana wankewa sannan sai muka kawo maganan al-farq kankarewa da Aisha take yi muka ce shine maganganun da malamai suke ganin cewa mani ba najasa bane muka ce wannan shine ikhtiyar na Imam na Shafi'iyya kamar yadda Nawawi ya rinjayar kuma Al-Dahawi a cikin Mushkil Athar shi ma haka rinjayar kuma da kuma littafin Kitab Mukhtasar Ikhtilaful Ulama haka rinjayar Uthaymin shine zabin shi muka ce a cikin Fathul Jali Karam bi Sharh Bulughul Maram juzu na fari shafi 150 da kuma Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa shi ma yace ba najisa bane juzu na 7 shafi na 686 da kuma diwa daga cikin malamai shine abin da suka fahimta har ma Abu Malik a cikin Sahih Fiqh Sunna shi ma abin da ya rinjayar yake da haka muka ce magana mafi inganci mani ba najisa bane mas'ala ta biyu da zamu ji yau me hukuncin shan mani ga mace da ya zama wani abin tambaya kullun shi shan mani ya halatta ko bai halatta ba An-Nawawi a cikin Al-Minhaj a cikin sharhin da Sahih Muslim still juzu na 2 shafi 87 kuma ya sake mai ta irin wannan magana a cikin littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab ya da kanshi yace wai shin me matsayin shan mani yace fihi wajhan azharuhuma yace akwai maganganu guda biyu na malamai game da hukuncin shan mani wanda tafi inganta wajen malamai shi la yahillu bai halatta ba da annabi mustaqdir yace saboda kazanta ne fa huwa dakhilun fi jumlatil khaba'ith al muharramatu alaina yace yana daga cikin tawagar ababan da suke khaba'ith wadda aka haramta mana akwai bambanci tsakanin a ce abu haram da abu najasa akwai bambanci giya haram ce shanta amma giya ba najasa bace abu yana iya zama haram ya zama najasa abu yana iya zama haram ba najasa ba abu yana iya zama najasa bai zama haram ga wasu ba duk wa'annan misalin akwai su an fahimce ni to shi yasa yace yana daga cikin khaba'ith wanda aka haramta mana Malikiyya da Hanafiya suna ganin cewa mani najasa ne suka ce lidalika dan haka ma la yazbal uhu yace suka ce bai halatta mutum ya sa a baki hadi ba inji Malikiyya yani min babu ta'ammulul mulabasati khaba'is suka ce saboda yana daga cikin babin gangancin shan najasa shan kazanta afwan shan kazanta Allah kuma a cikin sura Araf aya ta 157 Allah ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'ith Allah ya haramta mana datti da kazanta Shafi'iyya suna ganin su ma cewa bai halatta ba kwata-kwata bai halatta ba har ma Imam Shafi'i yake cewa saboda ya saba wa fidira ta dan adam lafiyayyen hankali dan adam yana kyamar abin yana kin abin ya saba wa fidira lafiyayya sannan Imam An-Nawawi ya kawo magana ta jumhur yace abinda jumhurin malamai suka tafi shine annahu muharram cewa haramun ne mutum ya sha mani yace kuma yakan iya yiwuwa ma ya shiga babin fita a ɗabi'a lafiya ta ɗan adam da kuma ladubba na musulunci Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin majmu' fatawarsa yace wannan ɗabi'ar bata dace ma da musulmi ba duk inda kaga ana yin wannan ɗabi'a zaka samu ɗabi'a ce ta arna da kafirai yace duk mutum mai mutunci mai kima mai daraja mai ɗabi'antuwa da halin musulmi ba zai tsaya yana shan mani ko mace shi ta sha mani ba Ibn Usaymin shi ma cikin majmu' fatawarsa yake cewa bai halatta mutum ya sha mani ba haramun ne yace saboda ya saba wa ladubba na musulunci wannan kuma shine ikhtiyar lajnati da'ima libuthal ilmiya su ma suka ce shan mani haramun ne
amma dan an ce shan abu haram ba yana nufin cikinsa akwai ba lalle kuma ya zama cikin shi akwai ababen da suke najasa ba. Mun gane Hausa nan na faɗa ɗazu. Shi mani abin da ya kunsi ƴaƴan halittan mutum ne, wadda a jikin wannan ƴaƴan halittan a ciki akwai DNA, kenan sinadarin halittar da Allah yake halittan kowane mutum da shi. A kowane mani a jikinsa akwai, shi yasa shi ne ma yake zama ɗa, ba ƙwan mace bane ke samar da ɗa. Mani shi yake samar da ɗa, shi sa Allah ya ce min nutfatin idza tumna. Allah ya ce daga nutfa, wadda mani ne ake samar da root ɗin samun halittan yaro mace ko namiji. Sannan akwai ruwa a ciki, akwai majina, akwai kuma wasu ababai na protein da enzymes da kuma zinc da wasu minerals da Allah maɗaukin sarki ya sa a ciki. A kowane fitar da mani da mutum lafiyayye zai yi, ‘ya'yan halitta da ke ciki wadda kowane ɗaya zai iya zama ɗa, mutum na fitar da tsakanin ‘ya'yan halitta miliyan 40 zuwa miliyan 900 a kowane discharge. Likitoci haka ne? Yawwa. Wasu suka ce miliyan 39 daga miliyan ‘ya'yan halitta fa. ‘Ya'yan halitta fa wadda kowane ɗaya zai zama ɗa. Mutum na fitar da ‘ya'yan halitta daga miliyan 39 zuwa miliyan 900 da wani abu. Amma dukka ƙwaya ɗaya ne yake zama ɗa, sauran dukka suna zama ba ‘ya'ya ba. Sannan Allah maɗaukin sarki a wannan fitar da mani yake, Ubangiji ya tsara wani abu wadda yake nuna mana mulki. Akwai lokacin da Allah zai sa mace ta saukar da ƙwayaye guda biyu. Idan mani aka yi sa'a, mani ɗaya ya zo ya samu ƙwai ɗaya, mani daban ya zo ya ƙara samun ƙwai ɗaya, wayannan yaran idan Ubangiji ya ƙaddara duka za su zama ‘ya'ya, za a sami ‘yan biyu wadda ba sa kama da juna, non-identical twins. Idan kuma Ubangiji ya so ya halicci ‘yan biyu da ƙwai ɗaya, tunda za ka gane mani ne yake samar da ɗa kenan, ba ƙwan mama ba. Idan Allah ya so ya halicci ‘yan biyu da ƙwai ɗaya da mani ɗaya ne zai zo ya caki ƙwai ɗaya, ya shiga ciki ya zama nutfa. Amma daga baya Ubangiji sai ya raba wannan ƙwan gida biyu. Wannan ƙwan da aka raba ya zama ɗa mai zaman kanshi, wannan ma ya zama ɗa. Mani ɗaya ƙwai ɗaya su ne ‘yan biyu masu kama ɗaya, identical twins. Likitoci haka ne? An fahimce ni? Oh, wanda ba su yi kama da juna ba. To mani daban-daban, ƙwai daban-daban ne. An fahimce ni? Matsala ta gaba, mun gama magana akan yanzu wannan mun ji matsayin maniyin ɗan adam, shan shi haramun ne. Sannan to yanzu ba mu zo matsalar tsotsa ba, mun zo ga matsalar shan mani. Matsalar tsotsa sati mai zuwa za ka ji bayanin ta fa. Akwai magana take cikin fatawar Hindiya, ita ma sun ansa wannan tambayar, za mu zo sati mai zuwa. Matsala ta gaba shine ya matsayin maniyin dabbobi. In ka kula, taure na da mani ai, abin nan sa na da mani ai, raƙumi na da mani ai, shanu na da mani ai, doki na da mani ai. To su wayannan dabbobin me matsayin maniyin su? Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' sharh al-Muhazzab wannan karan yace muna da maniyin dabbobi kala uku. Akwai dabbobin da cin naman su haram ne, shari'a kuma ta kausa harshe a kansu, kaman kare, kaman alade da dukkan dangin wannan ababai da shari'a ta yi suka a kansu. Yace su wannan malamai sun ce mani su najasa ne bila khilaf, babu sabani. In ba kuma ta ba hadisin Bawl Arabi da muka gama, ai na tattauna matsalar najasa. Muka ce akwai ababan da cin su halal ne, da fitsarin su da bayan garin su da gumin su da yawun su da mani, muka ce duk ba najasa bane. Amma muka ce ababan da cin su haram ne a musulunci, da fitsarin su da kashin su da gumin su wai najasa ne. Kun tuna? Hasha kal, muka ce amma banda kare, shi muna da case akan yawunsa saboda farauta da yake. Kun tuna? Na tuna matsalar a baya. Sannan akwai kuma dabbobin da cin su halal ne, kamar misali rago, kamar taure, kamar saniya, kamar raƙumi, su cin su halal ne. Imam an-Nawawi sai ya ce in dai naman su halal ne, maniyin su ma ba najasa bane, kamar na dan adam ne. Mun ji wannan? To akwai kuma dabbobin da su kuma layin su ba layin karnuka da aladu suke ba, amma dai cin su wa'annan haram ne, amma kuma ba layin karnuka da aladu suke ba.
an gane su kuma yace a matsayin maniyin su shi ma malamai suka ce in dai cin su haram ne ko da ba su kai tsanani kan wayancan ba maniyin su ma a dauke shi abin najasa ya fi dacewa kamar misali kulya mage ka gane kaga akwai ishu akan ta yi ko akwai hadisi akan ta amma dai mu dauki maganar malamai suke cewa cin ta makruhi ne suka ce maniyin ya taba haka wanke najasa shi yafi matsala ta uku in muka ce to maniyin dabbobin nan ba najisa bane bahir ne haka muka faɗa ai to shin yanzu abin da ake a zamani yanzu shin ya halatta cinikayyar maniyin dabbobi ko bai halatta ba shine abin da ce a tilqih a siyo semen a zo a yauwa a je a sa wa dabba yauwa artificial insemination haka ne ba sunan to wannan abin halal ne ko ba halal ba mene tara ake mana malai haya tara ake mana ina ake kallo tara ake yi da dabbobi ba tara ake yi a malamai suka ce ya halatta cinikayyar maniyin dabbobin da ake cin naman su wannan shine magana mafi inganci cinikayyar maniyin taure rago sa raƙumi an gane ai doki duk cinikayyar su ya halatta amma suka ce da sharadi ya zama za a iya samu maniyin kada ya zama a samu algarar a cikin cinikayyar za a iya samo shi kuma sannan za a iya ba da shi ga wanda yake bukata a lokacin da ba zai ɓace wani taki masa amfani a cikin time frame da ba zai yi lalace ba ka samu mu yi ciniki ka bani ya ce wannan suka ce ya halatta kuma ya halatta a yi cinikinsa litan shi akan kaza ko gwangwaminsa akan naira 1000 kaza a yi cinikayyar shi a sai da shi da ake sai da sauran kayayyaki suka ce halal ne wannan shine zaɓin Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman Al-Jibrin amma shi a cikin fatawarsa da bayar ya dan ja kunne ya ce amma kuma idan za a yi ciniki kada cinikayyar ya zama tana da matukar tsada saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuma ba ya yi hani allaban alfahal ai nonon namijin uba da haka sai suka ce manzo Allah ya hana sannan an hana dauko hayar barbara a biya kuɗi sai dai ka bada fi sabilillahi barbara a da to ga barbara daban shi kuma cinikayyar mani daban waccan aiki ne barbara ne an gane sannan wannan shine ikhtiyar kuma Muhammad Amin Shanqidi da littafin Adwaul Bayan kuma shi ikhtiyar Tal Isaimin a cikin Sharhul Mumti ala Zalil Mustaqni juzi na 10 shafi na 23 in short cinikayyar maniyin dabbobi inda dabbobin da ake ci ne ake mu'amala da su wanda muka ce maniyin su zahir ne ya halatta amma kada yi tsada shar'i na farko ya zama a lokacin da zaka iya samuwa ka bayar bai lalace ba an fahimce ni yawa kuma mutum ya zama abu mai kyau zai yi da shi ba mara kyau ba cinikayyar maniyin dabbobi amma akwai exotic breeds kamar na dabbobi waɗanda ka siya dabban da tsada ne ko foreign breed haka musamman nasu wani lokaci depending on shi species na dabban yana iya yin tsada to shi ya zai idan har shi ya zama simen din taba'ul lidabbat ne halal in tsadan simen din ya bi tsadan dabban ne halal wannan ai dabbar tsadanta ne yasa simen ne ya tsada in yanzu dabbar ba ta da tsada kowane abu ana yin shi ne a mustawa halihi a yanayin yadda yake dabba mai tsada dole maninta zai tsada mana dabba mai rahatu shi kuma kar a tsananta a babin dabba mai tsadan shi ma a yi abin da ya dace ka gane na idan dabban shi ma bai tashi da kyau ma'ana irin shi da kyau to koda ya mutu wani lokaci ana ajiye dabban akwai shi mani wani lokaci akwai epididymis da ake kira shi ma wani hanya ne wanda barakallahu fika to dan saboda shi dabban ba wani irin shi yana da kyau to koda ta mutu za a cire mani ibn qudama al-maqdisi ya shi al-mughni yake cewa maqudi amina al-bahimati fa hiya hayyatun fa huwa mayyit da shi da fatawal hindiya suka ce duk abin da aka cira a jikin dabba tana da rai wani abun mushe ne still sai ka juya hadisin idan dabba ta mutu ta riga ta zama me abin da aka cira a jikinta shi ma menene na tambayar ka fatawal hindiya masu crossbreeding wanda naga suka yi wani halitta ake kamar shi ba kare ba kuliya ba shine inda aka samu ai
alfadari shi halitta ne tsakanin halittu guda biyu abinda malamai suka faɗa shine tabawul li akhbasi abawaihi duk lokacin da aka samu wata halitta tsakanin halittu guda biyu ita halittan na bin mafi da cikin iyayenta a cikin iyayenta waye mafi kazanta shi za ta bi in a ciki wannan halal wannan haram yanzu kaga alfadari ya ce shi haram ne baban shi doki uwarsa jaka ce to yanzu waye mafi datti a ciki jaka to jaka zai bi matsala ta gaba me matsayin rudubat farjil mar'a ba mani bane wani normal flora yana fita in 4 hours haka ne likitoci rudubat farjil mar'a shi rudubat farjil mar'a ubangiji ya ajiye shi ruwa ne da ke wanke al'auran mace a kowane awa hudu Allah madaukin sarki zai koro shi ya wanke al'aurarta ya dinga barin wajen da lema kuma yana tare kwayoyin cuta shiga ciki sannan yana akwai a cikinsa akwai bacteria wadda suke yaƙi da wasu bacteria to shi wannan ruwan da yake zubawa mace a koda yaushe ya matsayinsa a musulunci an gane annawawi still a cikin sharhi da wasai muslim yace an samu ijma'in malamai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin mafarki saboda mafarki har mani ya fita a jikin mutum aikin shedan ne shi kuma manzo Allah ya masa ka daga shedan da haka kenan duk maniyin da aka gani ya fita daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyar tarawa da iyali ne tunda kwa har sai nawawi yake cewa tunda Aisha take cewa ina kankare mai daga jikin tufafin manzon Allah kenan sanadiyar tarawa da iyali ne maniyin annabi ya samu haka ne to kuma a jikin mani inda za a tara da iyali sai ka samu wannan rutuba din sai ka samu wannan danshin jikin macen a jikin maniyin tunda Aisha ta dakata a kankarewa kenan ta kankare har da shi kenan hukuncin mani ya shafe shi kenan shi ma bahir ne ko me najisa bahir ne in a ce da shi din sanadiyar shi wannan wajen ya zama najisa annabi zai sa a wanke to tunda aka tsaya a kankarewa kenan mani da shi matsayin tare suke da mani ba a raba su ba maziyi ba rutubat farjil mar'a muka ce wannan danshin normal flora ibnu qudama al-maqdisi a cikin almuguni yake cewa shi rutuba wannan normal flora da ke fita a jikin mace ce wani abu ne da dindindin yana jikin mace ba tafiya rabuwa da shi ba kuma yace yana daga cikin ababen da malamai suke lissafa shi a matsayin wani sashin bangaren jikin mace duk mace tana da shi in mace ya zama ba ta ma da shi za a yi lissafa ta a matsayin mara lafiya to kuma tunda duk mace na da shi a zamanin annabi kenan sahabbai suna da shi tunda ba a samu hadisi kwaya ɗaya ne magana akai ba annabi ya sani wa sakata an al-asha rahmatan lakum fala tabhasu ghayra nisyanin fala tabhasu anha kenan duk abin da aka shiru kenan bahir ne a bashi a bahir din sa ibn hazm a cikin littafin sa al-muhalla shi ma yayi magana exactly irin ta ibn qudama cewa a zamanin annabi akwai mata kuma suna da wannan danshin amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa in ya taba jikinsu su wanke ba da haka wannan yake nuna kenan matsayin bahir ne annabi ya sani suna sallah da shi ya suna fita a jikinsa har ma mata guda tare yake da ba zai a ce annabi bai san da wannan ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da shi misali isaimin a cikin littafinsa masailu khasatun bil mar'a shafin 47 Uthaymin yake cewa al-aslu adamun naqdi illa bi dalil yace asali a musulunci ba a cewa abu yana karyawa mace alwala ko ya zama najasa yace sai idan an samu dalili a musulunci dole in ba samu dalili ba yace abu na nan a zahirin sa haka yace rutuba ba najasa bane in ma mace tana sallah ya fito mata baya bata sallah baya bata mata alwala idan ta alwala ya fito mata baya karya alwala kuma shine abin da ya sake faɗa cikin sharhin mumta yadin sa mujallad na farko shafin 503 har ma Uthaymin yake cewa dukkan wanda suka ce mace sai ta yi alwala rutuba ya fita in normal flora ya fita daga jikin mace kenan danshin jikin mace in ya fita sai ta sake Allah Uthaymin yake cewa ai sun daura mata aiki yayi saboda za su wahalar da ita dan duk awa hudu sai ya fita wata ma duk awa sai ya fita idan mace lafiyayya ce ko kuma yanayin weather ana zafi yana sauka akai saboda ya dinga flushing ya dinga wanke mata al'aurarta to zai zama an daura ta akan wahala yace kuma kada a hada shi da mai jinin istihada hukuncin su daban ne normal flora daban istihada daban dalilin yasa malamai suke ganin cewa ba za a sake alwala ba saboda fitansa ba najisa bane suka ce in muka dofa Allah mashi cikin suratul hajj ayat 78 da Allah yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj Allah bai sanya muku kunci cikin addini ba
in aka umarci wannan mace duk lokacin da ya fita alwala ta karye sai ta sake alwala ba ta da alwala suka ce to an daura mata wahala kuma sannan abu ne da ya game mata ba zai yi abin da ya shafi duk matan duniya a ce annabi bai yi magana akai ba wallahi ba zai yi ba in annabi ya magana kuma da an nakalto mana aka nakalto kes din mai istihada ma da shi ɗaiɗaiku ne ballantana mai kes din da kullun yana jikin mata an fahimce ni imam an-nawawi ya ce al-majmu' sharh al-muhazzab juz'i na 2 shafi na 570 yace yadda kalan shi yake huwa ma'un abyad yace ruwa ne za ka ganshi fari ba kamar waranda ba kuma fa za ga ya bar layin mazi kuma bai ƙara samani ba ya fi kama da wadi kuma yauwa kamar ruwan wanki shinkafa barakallahu fika baba salihu normal flora duk mata a jikin pant ɗinsu suna gani sannan akwai Hashiyat ibn Abidin shi ma a juzi na farko shafin 349 yace taharatuhu madhhabul jumhurul hanafiyya yace mu mazhabin mu ta Hanafiya inji ibn Abidin yace mazhabin mu ta Hanafiya ikhtiyar din mu shine dahir ne ba najasa bane a Shafi'iyya ma sune ikhtiyar din su cewa danshin jikin mace ba najasa bane hakan nan Imam an-Nawawi ya kawo a cikin da Sahih Muslim juzi na 98 Hanabila su ma fahimtar su kenan cewa ba najasa bane Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce al-Mughni juzi na fari shafi 141 shi ma yace ba najasa bane karshe Ibn Taymiyyah cikin Majmu' Fatawa yace da kuma littafin sa Sharh Umdatul Fiqh a juzi na farko shafi 112 Ibn Taymiyyah yace ba najasa bane kaji a kasa ina karatu zan shashai Abu Malik a cikin Sahih Fiqh Sunna ya kawo manganin malamai guda biyun da muka kawo wanda suke ganin akwai da suke ganin amma wannan abin najisa ne hujjar su yace saboda yana fitowa ne ta inda mazi ke fitowa kun fahimce ni sun tafi akan cewa sun yadda mani ba najisa bane su ma amma ai shi normal flora na fitowa ta inda mace ke haihuwa inda ake tarawa da ita da haka ta nan mazi ke fitowa suka tunda ku ya fito ta hanyar da mazi ke fitowa suka ce to ai ya zama najisa har ma suka kafa hujja da hadisi sayyidina Uthman da Zaid ibn Khalid tambaye shi cewa ya sayyidina Uthman menene matsayin mutum ya tara da matar shi amma bai yi inzali ba sayyidina Uthman sai ya ce ya alwala kamar yadda ake Allah sallah ya wanki al'aurarsa ya je yi sallah yace haka naji daga annabi wannan ruwayar ta inganta amma muna da case in mun zo kanta ya karka maka da muna da case in mun zo kanta shine farkon musulunci idan mutum ya tara da mace bai yi inzali ba baya wanka kun gane daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-ma'u minal ma'i shine akhirul amrayn to Abu Malik sai ya ce amma mas'ala ta biyu shine qaulul jumhur yace normal flora ba najasa bane kuma wannan hadisin da aka ambata yace ai hadisi ne da akwai hadisin da ya shafe shi kuma sannan dan manzo Allah ya ce yi tsarki ba yana nuna tsarkin inji Abu Malik ba yana nuna annabi ya ce ai tsarkin saboda danshin jikin mace bane ai saduwa aka yi tunda ku saduwa ta zo kaga mazi zai zo to annabi ya ce ai tsarki dan mazi ne ba dan normal flora ba shi danshin jikin mace yana fita ne haka kawai shi kuma a lokacin sha'awa mazi ne yake fitowa shi sa annabi ya ce ai tsarki din an fahimci ruwayar sannan malami suka Abu Malik cewa babu wani dalili a musulunci da tabbatar da yayi magana ma akan shi ko hadisi kwaya daya da zaka ce ga inda annabi magana akan danshin jikin mace wannan normal flora din babu hadisi ko kwaya daya Allah madaukin sarki ya sanya shi a jikin mace ne Allah ya hada shi da wasu ababai da suke tattare da shi a jikinsa akwai bacteria wadda suke yaƙi da sabbin bacteria kamar yadda mun sani a ɗabbin nabawi na Imam Nawawi da malaman zamani ga likitoci ma suna cewa a duk wani gaba na jikin ɗan adam akwai ƙwayoyin da Allah ya ajiye na halitta a bakinka yanzu akwai bacteria right da suke yaƙi da wasu cutuka da za su zo bakinka a gaban mace akwai kai ma al'aurarka akwai a ido akwai a kunne akwai a hanci akwai su ƙwayoyin cuta ne ƙwayoyin halitta ne amma ba masu illa a wannan wajen ba idan ka cire yanzu ƙwayar halitta da ke hanci ka kai ta ido za ta illa ma ido don temperature da aka sa su aiki ba ɗaya ba ne to da haka ita mace an ajiye mata wa'annan ne ƙwayoyin halittar saboda su dinga yaƙi da ƙwayoyin halittar da za su zo baƙi wadda za su wa mace illa sai ubangiji ya sa kowane awa hudu za a wanke al'aurar tata suna fito da duk wani kwasa da ta shiga saboda mace mai aure ta dinga tara da mijinta ya zo ya sa mata cuta can an wanke abin ya fito da duk cututtuka
a hakan fa kai dubi da Allah ke wanke al'auran mace awa hudu amma duk da haka mace take samun infection. Inda ba dan ubangiji yanzu ya sanya wannan abin a jikin mace ba ka gaya min taya mata za su na rayuwa. Kai fa tabarakallahu sanul khaliqin. Sannan aikin still wannan danshin da ke fito a jikin mace suka ce a kowane lokaci ubangiji na kashe kwayoyin halittar da ke wajen still da haka wani ruwan sai ya koro su wanda suke aiki a wajen ma fa Allah zai kashe su saboda aikin su ya kare, wani ruwan sai ya fitar da su, Allah sai ya halicci sabbi su ma idan aikin su ya kare, karfin su ya kare sai su mutu, sai wani ruwan ya koro su, Allah sai ya halicci sabbi saboda jikin mace wajen kare samu illa. Matsala ta ƙarshe, menene hikimar da yasa Allah ya tsara idan namiji ya tara da mace sai mani ya fita a jikinsa? Me hikimar? Za ka yi tunanin to namiji ya tara kamar a aljanna, ai babu maganar mani yayi. A aljanna babu ba wani mani, ba fitsari, ba yawu, ba majina, ba bayan gari, aljanna babu komai. Wannan shine bambancin abin da ya faru na tarawa da mace duniya da aljanna. A duniya akwai tarawa akwai fidda mani, a aljanna akwai tarawa babu fidda mani. To me hikimar da yasa ubangiji ya sanya a duniya ake fidda? Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Kitab at-Tibb an-Nabawi fasali na 100 cif yace karantarwar manzon Allah a babin tarawa da iyali yace shine mafi karantarwa mafi kyau, saboda a ciki Ibn Qayyim yake cewa dan adam yana samun ababai guda uku manya. Abu na farko hifzun nasl, Allah ya tsara mani ya fita a jikinka ne saboda a tsare tsatsanka. Yanzu wannan yaron ga baban shi, wannan yaron ni ne baban shi. Kaga wannan tsatsona ne, wannan tsatsan wannan ne, an gane musa ba? Yawwa ko yanzu kai Sa'adatu wannan akwai tsatsan shi ce. Shekar Barawi wannan ne karatun baku. Ko ya hakuri. Shek taki afwan. Amana uzuri. Shekuna Tsayir. Afwan. Yau karatun ya canza salo. Yasa ai ne calling attention din shi. To yanzu kaga inda a ci ana tara ba a fidda mani, tsatsona babu shi. Duk mutumin da yanzu yake low sperm count ko bai fitar, akwai mutanen da Allah ya su ba su da mani a rayuwarsu, babu ba za su taba haihuwa ba, tsatsan su daga kansu ya tsaya, ba sa yi wallahi. Shi kuna tsaye akwai wanda ni ma na gani yace bai taba sanin ba yake ce mani ba a rayuwarsa, bai taba yi ba yi da shi, bai taba gani ba. Akwai kaga wannan ba zai samu tsatso ba. To abin da yasa ubangiji tsara mani ya fito a jikinka shine a tsare tsatsan ka ya dinga tafiya, ɗanka zai haifu, shi ma ya haifu, shi ma ya haifu, da haka kana da samun ladan zuriyarka. Abu na farko kenan. Na biyu kuma shine Allah ya ba wa duniya wani lokaci da Allah yake so ta kai. Idan a ce ba a haifayya, duniyar ba za ta kai, mutanen ciki za su ƙare. To na haifu na mutu, ɗana ya haifu ya mutu, shi ma ya haifu ɗan shi ya mutu. Saka kake ganin galibi mutuwa Allah ya fi ɗauke manya ya bar ƙanana, dan Allah ya kai al'umma zuwa ga lokacin da yake so duniya ta kai. Abu na uku kuma shine saboda fitar ruwan a jikin mutum yana sama masa lafiya. Barin ruwan mani a jikin namiji yana masa illa matuƙa. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa yana cutar da jiki. Shi yasa kuma bayan haka abu na hudu Ibn Qayyim yake cewa akwai jin daɗi da mutum ke samu lokacin tarawa da iyalin shi, lokacin da mani zai fita. Shi yasa Imam Malik a cikin Muwatta yace ba a yadda kai inzali ga ya ba baiwa ba kai azalo ga ya ba baiwa ba sai da yaddanta, saboda lokacin da ji dadin karshe kai kuma kai azalo. Sannan yake cewa wannan na daga cikin at-tamattu bi ni'matillah, jin dadin ni'imar da ubangiji ya maka. Yadda ka zaka ci abinci to shi ma tara da iyali wani abu da adam yana samun jin dadin sa. Ibn Qayyim yace likitoci malamai na musulunci suna ganin cewa tarawa da iyali, mani ya dinga fita a jikin mutum na daga cikin hanyoyin kiyaye lafiya. Kiyaye lafiya. Shi yasa bincike ya tabbatar da mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya lafiya. Yanzu kaga kamar yadda mai mata ɗaya fi mara mata lafiya, to mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya lafiya. Mai mata uku ya fi mai mata biyu lafiya. Wanda ya fi kowa lafiya shine mai mata hudu. Ya fi dukkan wa'annan mutanen kuma lafiya. An gane yanzu anan Malam Abraham, yanzu wannan malamin nan da yan watanni kaɗan zai ji mata ta uku, yanzu lafiyar mu da shi ɗaya, tunda muna anini biyu da shi da shi da su Malam Abraham. Amma daga nan zuwa yanzu yan watanni kaɗan wallahi za ku ga mewa ma hidin sauka wajen nan bashi wajen ce zai ci da karatu, to zai fi ni lafiya.
akraka Allah za a gwada haka ba za a gwada haka ba me suna ko za a gwada haka Ibn Qayyim yace yana daga cikin hanyoyin kiyaye lafiya yace da haka yace ya kamata mutum ya dinga rabuwa da shi yace fa'alam annahu la yanbaghi ikhraju illa fi talab an-nasl Ibn Qayyim yace wata halittar Allah ce a wajen mai matukar tsada ƴaƴa ne a wajen miliyoyi shi yasa bai halatta a fidda shi ba sai ta hanyar neman zuriya wanda yasa Allah yace illa ala azwajim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru sai Allah ya ce fa man ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul aduna na daga cikin halitta mafi tsada a jikin dan adam malamai suka ce wallahi maniyinka inda ka sai da mai ke production ɗinsa an nuna maka processes ɗin da ababen da ya kunsa ai na faɗa abubuwan da ya kunsa ai wallahi ba za ka dinga wasting ɗin shi a banza ba wani abu ne very expensive very expensive Allah ya sa a jikinka da haka Ibn Qayyim ce shi yasa kake gani idan ma dan adam ya jima bai fitar da shi ba dan idan aka bar shi zai maka illa Allah sai ya tsara yana fita a mafarki da kanshi idan kai mafarki ya so fita ko ka rike shi ba zai tsaya ba in ya zauna zai maka illa Ibn Qayyim yace saboda bincike ya tabbatar daga wajen malamai masana lafiya yace yana kawo waswasi yana kawo waswas in ya juma a jikin mutum yana kawo waswasi wal junun yace har yana kawo dan matsalan hauka kadan fa wasar'u yace mutum yana tafiya sai kaga ya fadi ya fara wani abu kaman burburuwa haka da haka idan wataran mun ga wasu za su mana misali burburuwa ko za su mana farfadiya to mun san matsala ba za mu kai su asibiti ba magana Ibn Qayyim nake kawowa gambo ba sai ka tare ni ka sa mun baki ba magana Ibn Qayyim ba maganar mala adam bace kwanan wani yayi muku alhamdulillah wa shi da shari min aliya ko dai kai ne yau ya jima bai aure ba Ibn Qayyim yace kuma tajriba ta gwada yace Ibn Qayyim yace wallahi tajriba buri abi istimalu min hadhihi al-amrad kathira yace akwai cutuka diwa da masana suka gani masana idan suka gani suka bincika to me yake damun ka yace kaza sai a ce sai mishi to kana da aure sai a ce ka je kai aure wallahi Ibn Qayyim yace na yin aure sai a ga ya warke akwai wanda na san shi a garin nan da bakin shi yake ga mu yaji asibiti yawa likitoci bayanan wani abu da ke damun shi likitan yace masa to ba wani test da zan baka ba wani magani da zan rubuta maka kana da aure yace ba ni yace ka je kai aure kuma yake ga min daga yin aure ne mututar ya rasa kenan ka kula yana jawo cuta ko bai jawowa duk da haka fa ubangiji ya kaddara yana fita ta hanyar mafarki ma masha Allah da aka yi aure ta warke wadda da tijuwa ma kenan ba samariyar shekara 30 da 40 ba masu ba ke magana sannan Ibn Qayyim yake cewa malamai suna cewa wanda daga cikin magabata Ibn Qayyim yake cewa ba'd salaf wa cikin magabata suna cewa ya kamata mutum ya kiyaye abu guda uku a rayuwarsa karkai wasa da shi abu ukun nan a rayuwarka karkai wasa da shi yace idan ka tashi da safe ka samu ka dan yi tafiya da kafa ka dan motsa jiki ka yi tafiya ko ba za ka yi gudu ba ka dan yi tafiya da kafa akalla gumi dan tsatsafo a jikinka kaɗan wannan everyday a rayuwarka kar a samu kullun kana zaune a nan kana mota kana office kana gida baka dan yin wani tafiya da gumi zai dan tsatsafo a jikinka kana riski rayuwarka abu na biyu Ibn Qayyim yake cewa ana so mutum kada in ya buƙaci yunwa ya rike yunwa a jikinsa kana buƙatan tuwo ka nemi girki ka ja girki kar ka rike yunwa zaka wa kanka illa abu na uku shine yace idan ka jikinka na da buƙatan tarawa da iyali kada ka yi ta maza ka haƙura da ta mazan ka nemi iyalinka yace dan rike mani a jikinka illa ne abu guda uku ne da yace duk wanda kake wasa da shi jikinka sai ya gaya maka Muhammad bin Zakariya ɗaya daga cikin magabata yace mutum yana da iyali ya yi tara ita mani jikin shi na fita yace yana jawo illoli kamar haka na farko yana jawo jijiyoyin mutum na jikin shi gaba ɗaya ma su sake sannan yana jawo toshewar hanyoyin magudanan jini sannan yana jawo kuma al'auran mutum ta zama ba ta da ƙarfi an gane har yake cewa na ga wasu daga cikin mutanen da wai gwamnati ta musu laifi suka wa gwamnati yajin aiki suka ce a gaya wa gwamnati sun daina tarawa da iyalansu yace lokacin da aka yi sulhu sai ya zama kuzarin da suke shi na tarawa da iyali yanzu an waye gari babu
ibnu qayyim sake cewa bayan wayannan akwai amfani guda uku da yake wa dan adam an tara din na farko gaddul basar yana ba wa mutum dama ya rantsa yana shi da kalle qul lumina guddu min absarihim wa yahfazu ya ma shara mai islamikul ba'ata falata zawai fa innahu aghaddu lil basar annabi yace ya ku taron samari wanda ya samu dama ya aure yana taimakawa wajen rantsa idanuwa na biyu kaffun nafs kame kai daga zinaci abu na uku kana ba matarka kariya matar da ka aura ka ajiye ta a gida tana biya ma bukata kana biya mata bukata ladan ka tsare ta bata yawo alayi Allah zai dinga baka lada an gane sannan ibnu qayyim yake cewa kuma yana maka amfani duniyarka da lahirarka shi yasa manzon Allah yace hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wa tib mazala yace ni fa a duk duniyar ku na abin da aka samu da sassu arena mazala yace turare ne kawai da kuma aure a ruwayar da ke cikin ziyada ne Imam Ahmad yake cewa mazala yace asbiru ala ta'ami mazala yace ina yin hakuri ban ci abinci ba wai sharab da abin sha amma annabi wala asbiru anhunna mazala yace amma maganar iyali na da turare annabi yace ni bana barin su bana bai ina yin aure ina da iyali kuma ina son turare sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu aure dan lafiyar da zamu samu a babun fitar da wannan ruwan mazala ya tazawwaju annabi ce ku fa yi aure fa inni mukathirun bikum al-umam mazala ya ce ina so in yi alfahari da al'umma yawan al'umma ta gobe kiyama ta ina ake samu al'umma ta hanyar maniyinka dan Abbas yace khairu hadhihi al-ummati aktharuha nisaa mafi alkhairi cin al'ummar manzala shine suka fi kowa yawan yaya sun fi kowa alkhairi masu yawan yaya manzala yake cewa ina yin aure ina tarawa da iyalina ina yin aure ina yin bacci ina tashi sallar dare faman ragiba an sunnati falaysa minni annabi ya bada umarni yace ya ma'ashar shabab ya ku taran samari mastamikum alba'ata falyatazawwaj fa inna ghaddu albasar wa ahfaz alfajr wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija annabi yace duk wanda ba zai yin aure ba to ya kama azumi zai mai garkuwa kenan maniyin ba za ana production din shi da yawa ba saboda gaskiya abinci ake production din maniyi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karantar da mu idan zaka yi aure ana so ka samu budurwa lokacin da Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya aure manzo Allah sai ya ce masa me ka aure ya ce annabi ba zaura na aura sai manzo Allah ya ce halla bikra ina ma a ce ka aure budurwa mana zaka mata wasa za ta maka wasa dan Abbas ya ce ban taba ganin karshen sakamakon masoya ba sai sun yi aure idan ka ce kana son mace sai tana son ka karshen abin da ya kamata ku yi shine karshen soyayya ta ƙure ayi me aure manzo Allah yake ci ad-dunya mata'un duniya wajen jin dadi ne wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah manzo Allah ya ce mafi alkhairin jin dadin duniya shine Allah ya baka mace ta kwarai Allah akwai biyu da suka rage min a gaba Allah ka bani na kwarai duk me daya anan Allah ya kara mushi uku duk wanda bai da kwata kuma ubangiji ya basu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala